Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi gaba daya. Regarding forex trading, ina so na ja hankalinmu ne sosai, kuma wannan bidiyo ya zama kamar introduction ne na abin da ya shafi abin da muke cewa forex trading. Forex da Hausa kenan. Mafiya yawanci mutane muna ganin cewa wai kamar ba za mu iya abin da wasu suke ba. Ba haka bane, ko kuma ka ce ai wallahi turawa naga suna yi, anya ko zan iya? A'a, zaka iya. Wayannan turawan su ma da suke yi, kar kai mamakin da yawan waɗanda suke mentoring din mutanen mu a nan Kano da muke ciki ko a arewacin Najeriya, wallahi sun koyar da turawan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ni ina da turawa ɗalibai waɗanda turawa ne da kake tunanin turawan ne, amma sun yadda mun iya abin kuma sun biya mu kuma mun koya musu. So don haka kowa ba da iyawa aka haife shi ba. Yanda ka zo duniyan nan baka iya tafiya ba, haka ka iya kana rarrafe yau a ce a bi ka da gudu a nemo ka, ai ya ɗau taya yayi nan. Kun mu kenan ma ƴaƴan malam shehu ko ba haka ba, su ko ƴaƴan boti sai dai a ce ai yanzu nan ya ɗau babur mai caji yayi nan a bi shi da gudu. Do you understand? So like a haka yaran suka iya, suka goge, suka iya yawo, suke mu'amala da mutane. So shi ma forex trading haka yake. Kar ka ɗauka cewa ai ba zan iya ba. Me yasa ba za ka iya ba? Ai saboda kai ai abin ne da wahala, wasu suna yi su ma sun daina ka irin wannan. Ka aje wannan a gefe, ka kalli kanka. Wannan forex trading course din namu da muka tashi da Hausa muka yi shi, kuma step by step muka yi wannan course din da Hausa. Sai muka ga cewa yana da kyau mu yada shi saboda mutane su samu access da wannan course din. Do course din mu ba free bane, sai da shi muke, saboda babu yanda za a yi mu zauna mu zuba knowledge din da Allah ya bamu wanda baka sanya muka same shi ba. Mun bata dare, mun bata rana, mun bata kudin mu, mun bata lokacin mu, duk mun tattara kuma kai expecting zamu baka shi for free. Gaskiya ba for free bane, amma me mun sa mai kudin da kowa zai iya affording. Kowa zai iya affording, kudi ne da dukanmu da ni da kai da kowa zai iya affording na siya, saboda duk abin da ka iya kuma ka kare a kai, so kai ma zan baka shawara kar ka yi shi for free. Yes, kar ka yi shi for free. Abu na gaba shine a cikin wannan course din namu sai zamana cewa bayan mun bi shi daki zaka koyi yanda ake trading forex, ka san ma me forex din, ka san ma su waye suke trading forex, ka san yaushe ya kamata ka shiga forex trading, ka san yaushe ya kamata ka fita a cikin kasuwar forex, nawa ya kamata ka zuba kuma nawa ya kamata ka samu in ka zuba wannan kuɗi. Duk wannan abin mun yi bayani a cikin course din mu na Hausa forex trading. Sannan sai muka zo da wayansu dabaru, abinda muke cewa strategy. Strategy wata hanya ce da zai baka dama ka samu kuɗaɗe a cikin sauƙi a ƙanƙanin lokaci, amma fa sai ka iya. Karkai tunanin cewa ai baka iya ba, yau ka fara yau zaka samu kuɗin nan. A'a, a cikin sauƙi zaka nema, a cikin sauƙi zaka samu, amma fa sai ka iya. Wannan ita ce ƙa'ida, saboda me dole sai ka koya zaka iya. Ya ake koya din shine maganan course da muka yi. Ya zaka iya shine mai da hankali da zaka yi. Ina tabbatar maka in dai baka mai da hankali ba fa za ka iya ba. Wannan strategy din sai muka kawo strategy da muke cewa 1 minute time frame strategy. 1 minute time frame strategy wasu dabaru ne da za a koya ma bayan ka iya technical analysis, ka iya fundamental analysis, yanda za ka shiga kasuwa ka samu naira 50 a duk minti daya. Naira 50 a duk minti daya. Shi kuma wancan na biyun da muka kawo shine muka sa za ka saka dala 10 kai trading din wannan dala 10 ka mai da ita dala 1000. Na san ka ce anya kwa da gaske kake. Ya da gaske nake, saboda za ka iya mai da dala 10 zuwa dala 1000 a cikin kwana 50. Kwana 50. Rana ta farko za ka samu dala 1.6 misali, rana ta biyu za ka samu dala 1.8, rana ta uku dala 1.8, kafin ka ce me a kwana 10 kudinka ya zama kusan dala 42 da wani abu. Saboda lokacin da kudinka yake yawa, haka zalika abinda muke cewa lot size da pips ɗinka su ma ƙara yawa suke. Wannan shi muke cewa risk management da kuma money management a forex trading. So don haka kar ka ɗauka cewa wai ba za ka samu kuɗi a forex trading ba. Forex trading hanya ce mai sauƙi da ake samun kuɗi, amma fa da wahala. Saboda me? Saboda sai ka koya, ba yaudara ko wani wane ne. A'a, dolan ka sai ka mai da hankali ne, za ka iya samu kuma za ka koya din. So ina fatan
wannan zai sa mu fuskanci cewa forex trading hanya ce da ya kamata ni da kai, tunda ni dai na iya, tunda gashi ma ina maka bayani akai, zaka koya kuma wasu ma su koya. So don haka duk mai bukatar wannan course din zai iya duba kan wannan video din, akwai number zai dauka, ko kuma ya mun DM dan ya sayi wannan course din, ko kuma ya je www.learnwithmusnad.com zai ga yadda course din yake kuma zai iya face su. Allah ya ba mu sa'a, ma assalam, bye bye.